Tofah an kawo ƙarshen cika bakin mawaki dauda kahutu rarara da ya yi akan siyasar Najeriya baki ɗaya. Mawaƙin ya cika baki sannan kuma ya yi kuri akan wasu manya-manyan abubuwa wanda bai kamata a ce ya yi hakan ba, wanda kuma a yanzu haka wannan cika bakin da ya yi da alkadarin da ya ɗauka duk ya riga ya karye. Yanzu haka kuma mu samu cikakken rahoton kai tsaye. Ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Daular Arewa TV yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wani tasha tamu mai suna Daular Arewa TV. To da Allah inda wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangula mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Daular Arewa TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. So mai sauraro ka karkaɗe kunnenka sannan ka gyara zama domin jin kanun labarai a tattare da mawaƙin dauda kahutu rarara da cika baki da yawa siyasar Najeriya, sannan kuma alkadarin mawaƙin dauda kahutu rarara ya karye wanwar. Mawaƙi dauda kahutu rarara ya ce tun da yake a faɗin ƙasa Najeriya bai taɓa yi wa mutum waƙa ya faɗi zaɓe ba, amma kuma a yanzu hakan alkadarin mawaƙin dauda kahutu rarara ya riga ya karye, inda a cikin wanda mawaƙin dauda kahutu rarara ya waƙa da dama sun sha ƙasa kuma sun sha kaye ba ɗan kaɗan ba. A cikin su akwai guda ɗaya daga cikin jihar Bauchi wanda aka fi sani da suna Air Marshal Bauchi, wanda shine nan ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC kuma ya faɗi wanwar. Sannan kuma an kunto kan Aisha Binani gwamnan Adamawa, ita ma ta faɗi, ita ma 'yar jam'iyyar ce ta APC mai neman takarar gwamna a jam'iyyar APC, sannan kuma ita ma ta sha kaye ƙasa wanwar. Idan mun tsallako jihar Zamfara akwai Dodo Matawalle wanda aka fi sani da suna Matawallan Zamfara, wanda shi ma haka ɗan jam'iyyar APC ne kuma mai cin mulki ma wanda shi ne a kai, sannan kuma shi ma ya sha kaye a cikin yankin nasu na Zamfaran gabaki ɗaya. Idan mun tsallako jihar ta Kano akwai Dr. Nasir Yusuf Gawuna, shi ma na jam'iyyar APC wanda shi ma a yanzu haka ya sha kaye ba ɗan kaɗan ba. A cikinsu kuma dukkansu 'yan jam'iyyar APC ne. Mutum uku daga cikinsu mawaƙi dauda kahutu rarara ya yi musu waƙoƙi domin samun nasarar su, amma kuma Allah subhanahu wata'ala bai tabbatar da su ne masu nasara a yankin nasu ba. Wannan dai magana ce da mawaƙin dauda kahutu rarara ta cewa bai taɓa yin wa mutum waƙa ba ya faɗa, amma waɗannan da ya waƙa gabaki ɗayansu babu wanda ya kai labari a cikinsu. To mai sauraro, me ra'ayinka ta tare da wannan bidiyo na maka ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da sakonnin ku da kuka saba kuma na koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta da bibiyar wannan channel din tamu mai suna Daular Arewa TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da ma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da gudunmawar kallo da kuke bamu da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa.